daman na gaya muku sai na zo da hujja. Lokacin da sojawan Najeriya suka ce su ne suka je Benin suka kwato mulki ga sojawan da suka yi mulki suka maida shi ga farar fula, nice muku karya ne. Nice muku France ce ta kwato wannan mulki. Gashi nan yanzu wannan chef de garde ne waɗanda su ne ke tsaron shugaban ƙasa Patrice Talon. Wanda lokacin da aka yi juyin mulki ma Patrice Talon baya cikin wannan fali'in. Har biske gele yanzu ba a san da Patrice Talon yake ba. Shi ya fito ya ce sojawan Faransa ne suka kama mu, sannan sojawan Faransa ne suka kai hare-hare na sama. Sojawan Najeriya da sojawan Cote d'Ivoire ta kasa suka kudu, da suka shigo ta kasa sai sojawan Benin suka ba su wuta. Daga nan ne ba su ƙara yin samata ba, sai suka kira ga sojawan Faransa zo su kama su. Sojawan Faransa su ne suka ɗauko jirage daga cikin ƙasar Cote d'Ivoire saboda akwai bas na sojawan Faransa cikin ƙasar Benin. Sojawan Benin suka je suka tsare su, sannan su ba za su yi tar da jirgi ba. Sai aka kira waɗanda suke cikin Cote d'Ivoire su ne suka ɗauko jirage suka zo suka bambame bas strategic na cikin ƙasar Benin. Saboda duk wanda ke ce maka wai sojawan Najeriya suka kwato wannan mulkin ƙarya ne. Hallo ma sojawan Najeriya da Cote d'Ivoire yawancin su an kashe su, yawancin su an kama. Dalilin sa kuka ga cewa Bola Tinubu yana so ya tura kuma soje dubu biyu a cikin kasar Benin. Yawa shine hujja. Saboda ka a zo a yi muku ƙarya cewa kaza. Wallahi mu ga muku. So ku al'ummar Najeriya ku da kike cewa kamar Najeriya ta da karfin tsaron soja, wallahi ku yi hankali da kanku. Akwai wani lokaci cikin rada ina akwai wani da ya fito cikin manyan naku na manta ko wane ne, wanda yake ce duk Najeriya helicopter buyi kawai ne gari su na yaki. Wanda mu cikin kasar mu ta Niger, ba na magana kan Mali ko Burkina, cikin kasar mu ta Niger ko wace jiha tana da helicopter yahin 5 na yaki. Saboda ku kiyaye kanku. Mu ba ma so a ce fitina ya barke tsakanin Afirka ta kudu, saboda gudun hijira zai yawa. Shi yaki dama idan an fara yaki ba wanda za a ce yayi nasara, saboda kowane bangare sai an kashe mutane. Saboda haka da Allah mu kiyaye wannan yakin kanmu yadda a yi shi. Allah ubangiji zai tsare. Ku ga mun rayuwa kuma sakashin Allah ubangiji. Da Allah jama'a ne wallahi jikina yayi sanyi dan Allah dan annabi duk inda musulmi yake ya sa kasar Sudan a cikin addu'a. Dan Allah ku sa kasar Sudan a cikin addu'a. Duk inda musulmi yake ba abin da zamu iya taimaka musu da shi in dai ba addu'a ba. Addu'a kadai zamu iya yi mu taimaka wa mutanen Sudan. Mutanen Sudan suna cikin halin wuya. Mutanen Sudan suna cikin tsaka mai wuya. Da kun shi irin mutanen da ake kashewa a cikin Sudan, da na rantsi da Allah, da duk wani ɗan Nijar sai ya yi alfahari da ƙasar shi, kuma sai ya yi alfahari da irin kwanciyar hankali da yake samu a cikin ƙasar shi. Ba abin da zan iya cewa sai dai in ce mu taya Sudan da addu'a. Allah Ubangiji mai sama bakwai mai ƙasa bakwai, ya Allah ka kawo musu ɗauki don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dubi al'amarin Sudan. Allah ka kawo mu kasashenmu duk na musulmai kwanciyar hankali a duk inda suke a cikin doron duniyar nan. Dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma dan soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da zan cewa, abin ya fi ƙarfi na. Allah abin ya fi ƙarfi na, sai dai addu'a.